Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu ne muka samu wani mummunan labari dangane da wannan babbar jaruma da kuke gani, wato Momi Gombe. Inda wannan labari ya yi mutukar ɗagawa hankalin wato al'ummar musulmai baki ɗaya, ko kuma mu ce ya ɗagawa al'ummar wato ilahirin jama'ar Kannywood baki ɗaya hankali. Dangane da cewa wato wannan jaruma kamar ana zarginta da wani aika da ta aikata wanda ko kaɗan bai dace ba, sai dai a dalilin aikata wannan abu kamar dama an riga ana rikodin ɗinta, ko kuma mu ce dama ana fakonta, ko kuma a ce ana zarginta, ko kuma a ce ana yi mata laɓi. Hakan ne yasa aka yi amfani da CCTV kamera wato ta cikin hotel ɗin da suka yi wannan aika. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan jaruma ce, wasu kuma da yawa sun ce ba wannan jaruma ba ce, domin wannan aika da ake zargin wannan jaruma da shi, wannan aika idan har ya tabbata ba karamin mummunan abu bane. Sai dai akwai su manya-manyan jarumai inda suka yi tofin Allah wadai tsakanin wannan jaruma, kuma bugu da ƙari suka yi maganganu da yawa a kanta, inda suka tattofa albarkacin bakin su ta bangarorika daban-daban, inda suke ta cewa dama suna zarginta kuma suna da tabbaci akan irin wannan abubuwa da take aikatawa. Musamman ma idan aka yi waiwaye akan abubuwan da yake faruwa da ita, kuma ta wani bangare za a ga cewa jarumai nawa ne mata suka shigo a gabanta wanda sun ɗauki shekaru suna cikin wannan masana'anta, ba a san su ba kuma ba a san da zaman su ba, amma ita daga shigowa shekara 1, 2, 3 har ta riga ta yi sunan da ta shiga cikin top 10 na cikin manya-manyan jaruman Kannywood wato a bangaren mata, inda kuma ta yi sunan da babu wata jaruma da ta isa ta ce Momi Gombe bata taka rawar gani wato a bangaren fina-finai ba. Wannan abu ya yi matukar ɗagawa mutane hankali, kuma bugu da ƙari kar ku manta da cewa akwai tsala-tsalan 'yan mata masu jini a jika waɗanda 'yan mata ne su su taɓa yin aure ba, kuma suna nan karazibe, suna nan barkatai a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, su ya aka yi ba a san su ba sai ita wannan jaruma. Sannan bugu da ƙari akwai 'yan mata tsala-tsala masu kyau masu jini a jika waɗanda su kansu suna nan ba a san su ba, ya aka yi su ba a san su a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai ba sai wannan babbar jaruma wacce aka fi sani da Momi Gombe. Sannan bugu da ƙari kar ku manta idan kuɗi ake ji akwai 'yan mata suna nan da yawa waɗanda masu kuɗi ne, kuma 'ya'yan masu kuɗi ne ciki da bai, su ya aka yi ba a san su ba sai ita wannan babbar jaruma da kuke gani mai suna Momi Gombe. Sannan bugu da ƙari idan ma auren ne akwai mata da yawa waɗanda, ko mu ce akwai zawara da yawa waɗanda su da kansu sun shiga gidan mijinsu kuma sun fito, su ya aka yi ba a san su ba sai ita wannan jaruma. Sannan bugu da ƙari idan ma dai wani abu ake tunani, su ya aka yi ba a san ragowar matan ba sai ita wannan jaruma. Akwai su samari da yawa, ko mu ce akwai su mazaje da yawa da suke cikin masana'anta ta shirya fina-finai, inda su da kansu sun yi maganganu akan wannan babbar jaruma mai suna Momi Gombe, inda suke cewa su da kansu sun yi mamaki yadda wannan jaruma ta yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci. Ashe tabbas dukkanin abin da mutum yake yi kamar ana kallonsa. Kuma inda muka tattauna da wata jaruma take cewa ita kanta ta yi matukar mamaki da ya zama da cewa wannan jaruma ta fi kowace jaruma suna a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, kuma kamar abin Allah wadai ne akan irin abubuwan da ake zarginta, ko kuma mu ce kamar abubuwan da ake tunanin cewa ta aikata. Wasu da yawa suna cewa daman suna da hujja, amma me ba su da wani cikakken hujja ne wanda idan suka kawo suka ce ita ce za a yarda da shi. Hakan ne yasa suka ja baya kuma ba su ce komai ba dangane da wannan abu, sai dai gashi a yanzu da dubunta ta cika kamar wato za a iya cewa asirin ta ya tono. Sai dai akwai wasu mutane da yawa wanda suke cewa ko kaɗan ba wannan jaruma ba ce, wato da dukkan alamu kawai dai ana nema a yi mata, ko mace ana nema a ɓata mata suna ne, domin me ai a yanayin bidiyon da ya fita babu wanda ya sai ce ya ga fuskarta, sai dai a ce kawai an ga fotuna wato ba fuskarta ba. Da dukkan alamu wato ana kokarin a yi mata abin da bai dace ba ne. Akwai mutanen da yawa da za su iya ganin laifinmu dangane da cewa mu ne muka yada wannan abu, sai dai ku sani cewa mu wannan abu ba wai laifinmu za ku gani ba, sai dai ku ga laifin waɗanda suka aikata wannan abu, ko kuma sai dai ku ga laifin da waɗanda suka tona asirin waɗanda suka tona wannan abu. Sai dai akwai ta babbar jaruma inda ita kanta ta fito ta tona asirin wata jaruma, 'yar uwata jaruma, inda ta faɗa halayen da jarumarta, ko mu ce ƙawarta take aikatawa, sai dai ta faɗi wannan abubuwa ne a sirrance, wanda kuma ta turo mana da bidiyo, tacaccen bidiyo wanda muna da hujja akai. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin wace jaruma ce, kuma domin kallon wannan ƙaitaccen bidiyo.